Yaya, kana ganin baba zai ya cutar da mama? Mista ka ce haka, sau da kina ganin kaka ce shi ne sanadiyar shi lafiyar mamu. Na ga babanmu ya ɗaura hannun shi akan fuskan mamanmu. Na faɗa mai baya so ya ga mamanmu ne, ya ce min a'a. Misal kai tunanin haka, dama tun da kaka baya son mu kuma baya son baban da mamanmu. Kai wa tuna gudu. Mr. Uncle John. Huh? Yes. Yeah. Please, can you take us to our mother? Please. Please, can you take us? I'll take you out. You're the driver of this house, and you must take us now. Young Alex, big Alex say nobody should take this house. Okay, come. Let's go.